Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi ke ce in babu ki akwai sake. Wanda sauran ƙarfi ciyan ƙauna ya rarraken zuci madobin ruhi kai ne in babu kai akwai sake. Nake na saba in harba ke ba zan ji daɗi ba a fannin ƙauna ni ne ba za ni baki baya ba. Kimin so da Allah barin kyawun irin halina ba idan hali ne aiwa da koda kafar saman kai ba. Taho mai suna mi soyayya ba za ni daina ba silar samuna so ne ba za ni ba shi baya ba rufin sirri na ka zama bango majingina bamban ka zamto na hawa na zamto ta gaba ta kowa ba kujerar ƙauna kai ne mai ragamar ta zo zauna hali jari ne ka farge dole in yi mata ke. Ɗanɗanon ƙauna da daɗi ina jiya ne lafazin bakin kishi ne ke zama ne ta dalilin wasu sun ce muna kamanni kin ga sunan ki ne a ruhi duk inda zani sanadin san ki na yi zallar wuce sa'anni duk inda zan je a duniya kin ga dole in ce sai ke. Kama hannuna mu je horamar so mu sha miyo wanka ni in ta ka ce sahibi na ka daina yin shakka wace ce wanda duk ya aje ya kan ɗauka ni zan hau ka ce in ka yada ni daina yin shakka in ka san shi da kun so bai jin sassaƙin icen barke. Ah